sai ka samu kaset dina na 48 na karatun Sarim al-Battar da suka sa mishi suna Sihirul Halal. A ciki na kwankwashi mata game da tsafta da ado da gyara jiki, musamman matan mu na arewa. Sai ka gama ta shekarar ta 28, amma ka ganta sai ka kama an yi hadarin mota da ita. Bata wanka, bata wanki, bata gyara kaza, bata gyara kaza.